ɗan wasa takwas daga kauye ɗaya. Ka san dokar kuwa? Idan kuka tura su bisa tanadin doka za su buga. In kuka yi tunani akan asali za su kawo. Daukaka gida. Sun buga wasan kabaddi na ƙasa. Idan yaya suna son su cimma wani abu, suna buƙatar tallafin iyayensu. Goban waɗannan ƴan matan dake son gyara. Da alamu wani ne za a turo ya gyara mana zama a Ghaziabad. Ina jiran fansan ya zo. Ana auna girma da faɗin tarbiyyarki ne daidai da tsayin tufafinki. Maza sukan rayu aƙalla izuwa shekara 60. Mata sukan kai hakan. Amma an kashe 60 suna 20. Su ma duka mu kashe su 20 ɗin ne? Malam Kalam ya ce mutane su samu mafarki. Amma ba na farke ba. Dubi haskenta. Dole ka shege shi. Hey, da alamun ne na shin alawa da yawa. A jikinsa akwai nau'in kitse maras kyau. Da zarar kuna farfajiya hankalinku ya kasance akan wasan ku kadai kafin na kammala mazga. Ku kammala wasa. Imma mu kama hanya mu tafi tare, za mu tafi ne bayan mun ci kofi. Mata ba sa buƙatar garkuwar namiji yayin da suka fita. Sai dai ƙwarin gwiwa. Ƙarfin kudanci ba na faɗa ba ne. A wasan mu za mu nuna. Abusa!